Wata uwa da 'ya'yanta da karen gidansu duk sun rasa rayukansu bayan sun ci tuwon amala. Al'ummar garin Odo Ayedin da ke yankin Ikole a jihar Ekiti sun tsinci kansu cikin halin juyayi sakamakon mutuwar wata uwa da 'ya'yanta bayan sun ci tuwon amala wacce ake sarrafawa daga fulawar garin rogo. Mijin matar mai shekaru fiye da 50 yana kwance a cikin mawuyacin hali a asibitin koyarwa ta Ido Ekiti, inda likitoci ke ƙoƙarin ceto rayuwarsa saboda cin tuwon amalar. Karnuka biyu da aka tabbatar sun ci tuwon amalar su ma sun rasa rayukansu. Ɗaya daga cikin 'ya'yan matar yana da shekaru 12 a duniya, shi kuma ɗayan yana da shekaru 14. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Ekiti, Caleb Ikechukwu, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Ya ce rundunar 'yan sanda za ta haɗa hannu da sauran hukumomi domin binciko musabbabin mutuwar mutanen. Ade Aribasoye, mai wakiltar mazaɓar Ikole a Majalisar Dokokin Jihar Ekiti, ya buƙaci a gaggauta gudanar da bincike a kan lamarin, yayin da ya gabatar da batun a zauren Majalisar Dokoki ranar Alhamis. Ya ce marigayya ce ta sarrafa tuwon amalar kuma ta raba ta baiwa kowa nasa a matsayin abincin dare. Kazalika, Mr. Aribasoye ya koka akan halin yasu da asibitin garin Ode Ayedin ke ciki, lamarin da ya ce ya jawo asibitin ya gaza bayar da agajin gaggawa domin ceto da rayuwar mutanen da ibtila'in ya faɗa mawa. Da yake mai da martani akan faruwar lamarin, shugaban majalisar dokokin jihar Ekiti, Ponyini Apoye, ya miƙa saƙon ta'aziyya ga dangin mamatan da kuma jama'ar mazaɓar Ikole akan faruwar wannan al'amari. Shugaban majalisar ya umarci kwamitin harkokin lafiya da ya fara gudanar da bincike akan abin da ya faru.